shinkafa a ƙasar nan naira 2,700. Wannan wani adalci ne, wannan wani irin adalci ne. Abu Allah ya sawa ne. Ina gaya maka ni da na je mun zuba kuɗaɗen nan a banki. Wallahi miliyan wajen 20 muka zuba. To amma mun je shinkafan ma ta gida za mu ɗan ci abincin ma mun rasa. Mun je mu ɗan ɗebo kuɗaɗen na ajiya ɗan so shinkafa amma an rasa. Kawai ai ta duki wannan Najeriya sai kana da miliyan 10 yanzu za ka zama musiyaci sai dai ka ce ni da na je An shi na. Ba ruwan kuma da rai. Ina kai muka ɗora shi za mu yi wa ne. Allah ya kara. Allah ya kara tun ɗan aka Allah ya kara. Ko za ka sha musamman. Allah ya kara. Daga mai sha ya ɗagu da kai. Allah ya kara. Na subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbuɗo mana sharhi.